Sabunta ƙasa ba zaɓi ba ne, wajibi ne. Abu ya zama dole ne masaki. Dole ne abin da zan ce muna maganar sabunta ƙasa to zamanto kowa har yanzu abin da ya sora a kwakwalen mutane ya kamata mutane amma a kwakwale service. Kamata a ce wannan abubuwa da wannan stock na abubuwa na mara kyau wanda yake cikin kwakwalen mutane to ya kamata wannan abu da su a rarre su a mera su gehe. Saboda cikin wannan tahiyya mun gayi abin da na alkhairi wanda aka yi abubuwa da muka gani a zahiri kaman sabunta rejiyuni meda kamfani na ƙasa na uranium. Mun ga abubuwa da yawa ɓangaren abinci wanda ya zama ce maka alhamdulillahi a kasuwa. Mun ga ɓangaren minista na commerce wanda ya zama to zanu da ya magana siminti ya rage yadda talaka zai iya yin gini da sauki. Mun ga abubuwa da yawa wanda aka rage wanda har yanzu kuma sun jaddada a kan shi ɗan kaɗan ne amma can bayan ba a rage ba. Ɓangaren fetur akwai sauki an ɗan rage. Mun ga abubuwa da yawa wanda yau ɓangaren lakwal ne zanubu ya magana shi da sauransu to alhamdulillah akwai sauyi da yawa wanda aka yi wanda lokaci ya mana karamci mu zana su amma akwai kalubale har yanzu. Akwai abubuwa wanda da na yi magana matsaloli musamman ma har yanzu suna ganin alamun tahiyar wannan ba ta shaye su ba. Matsaloli tahiya dole ne sai an samu matsala. Duk yanda kake ganin abu tunkara abubuwa sai ka samu matsala. Mashin ɗinka da kake hawa sai ka samu matsala. A gidanka da kake rayuwa sai ka samu matsala. A cikin abubuwa komi na rayuwa sai ka samu wasu matsaloli. Ba yiwa ɗan adam tun da aka huddo annabi adam daga aljanna to zancen a yi rayuwa ba matsala bai taso ba. In kana so ka rabu da matsala to ka koma ka yi aikin da za ka koma aljanna kawai. Amma a duniyan nan babu hanyar da za ka ɗauka ba matsala. Babu su. Amma matsalolin a zanki ana maganin su wanda suke tunkarowa su ne muke magana a kai. Yau cikin jirgi guda maki duk abin da ya samu wani abin da ya samu ƙasa gaba ɗaya wallahi ba ka wuta. Ka gudunmuwa ka in ta'adda a ce ka bada gudunmuwa ka in ta ka yau ka ɗauko wani ɗan baksan ɓangaren gidauniya ka ɗan bada an sani da ba a sani ba kai dai ka bada gudunmuwa ka ɓangaren tsaro ka ji labari ka ji wajen ta'adda da wani bangare ya kamata ka kawo labari ka bada gudunmuwa ka bangaren in aiki inda kake inda aka dora ka gudanar da aikin ka inda ya kamata. Saboda mazanar da ya magana shi muna da matsala har yanzu bangaren aiki dan Nijar bai san aiki ban ma aiki inda ya kamata. Duk mutanen da ka ɗauka ka gani inda gurare ake ciki in ka zo ka gani za ka gani ba aiki. Aikin awa 6 dai kamata a ce ga aikin awa guda ko aikin abu wasu ma ba sa zuwa wajen aikin. Wannan bai yi ba. Ya kamata a sanke ɗaukan doka a kai. Ya kamata ya sake muna zanta sabunta tahiya to ya kamata wannan abubuwa har yanzu a rumtse ido a kansu. Cin hanci da rashawa har yanzu akwai ya kamata a magance shi. Wasu abubuwa da za ka ji ana hudi a yanzu haka ka ji an ce can an yi kaza can an yi kaza ya waru bai waru ba to in ya faru a kiyaye. Wani bi cikin tahiyar da ake na neman arziki na ƙasa ai komo ma ga 'yan ƙasa to a kiyaye wanda aka ba jagorancin abubuwan hattara ka a zan kijin wani abubuwa a ce a'a wancan ya rubuta ciki da kaza wancan ya rubuta ciki da kaza ko wancan suna cikin ana zargin su a cikin abubuwa to in abin yana wakana wannan irin mutanen a zanka ɗaukan doka a yi adalci a kiyaye wannan abubuwan a bar shi. Saboda ana so tahiya ta zo daidai dan ƙasa ya yarda da abin da ake yi to sai dole wanda suke jagorancin abin gurɓatattu da suke ɓata tahiyar nan to dole sai an da su gehe dole kuma sai an daka musu barki. Wannan abu gaskiya guda ce in muna son abu yayi to sai kowa yayi da gaske. Shine abin da zamu haɗi talaka yana sa ido yana ji. Wasu abubuwan mun san akwai gurɓatattu da suke son su yi ƙari dangane da abubuwan da suka ji in suka ji ɗaya sai su mira ta 10 ko su mira ta 15 to wannan ɗayan kin a nemi a magance ta. Shine muke fata Allah ya kare ƙasarmu mai amma dole sai mun sabanta kwakwalenmu dole sai mun bar irin wasu abubuwa na can baya da muke gani yana faruwa to dole sai mun yanda za mu yi wannan abin mai mera shi gehe mutane su kama da gaske mutane su bari kuma ƙasa ta kowa ce kakkai tsammani ka ce ni ai
ma sun yi tun da wanda suke jagorancin ba nan bane sun ture namu to sun ture namu ba su ture kasar ba kasar ita ce ka so da baka so ba in ta gurɓace wallahi baka wuta ba uwayenka suna ciki kakanninka suna ciki ɗiyanka suna ciki me abin da za mu kawo gobe ya gyara nan iske abu na alkhairi wahalar da uwayenmu suka sha kakan suka sha can baya to mu kan mu rage in ma mu mun sha ta to mu daure ya musu zo su samu abin da asa wake shine muke wata insha Allah lakadan ai muna yi dan abin ga insha Allah to za mu kai a gulguje Bashir ya dan tako inda yake muni kaikai lakadan inda ya zancan kamar har yanzu akwai mutane wanda za ku ga su gani suke wannan refanda sun mutane su kuma wannan zancan mutane da yawa sun yi shi mun wannan mun shayin shi irin wannan mutanen waɗanda suke za ku samu cikin ma'aikatu na gwamnati saboda mun faɗi mun ji mana faɗi refundation daga ma'aikatu take farawa ma'aikatu na gwamnati dukkan wance wannan ma'aikatar ko wannan dukkan ma'aikatu na gwamnati daga nan ne ya kamata a fara ganin service public nan ne akwai wanda har yanzu za ku je ku tarra su gare fa na so daga shi wata haisa to mutum ya yi shekara 20 yana tafka shigantaka inda yake an gaza ce mai komai yanzu an zo an ce mishi kai tsaye sake to wannan miya ne za a yi sake kawai bai sake a kawo wani dan Nijar wanda yake ya iya wurin yayi abin da ya kamata wanda yake cikin kanshi babu wancan aqida yazo yayi abin kirki a yaba saboda yadda na ce daga inda ma'aikata ta gwamnati ko ta inda 'yan ƙasa dai ba sa jin daɗin wannan abin da za su daga kushewa to wannan ma'aikata ya kamata a tsaftace ta ba ta mataki wanda ya kamata a hudda amma shugaban ma'aikatan ne za a hudda shi a kawo dai waɗanda suke za su yi a masu kishin ƙasa wanda za su yi saboda Bashir ya faɗi kadar ma ya zancen nan ɗan Nijar ban ma san aiki shi kuma tilas yau shin inda take yau da aiki ne take inda take kanta yau shin ba wai da wani bane take kanta a aiki ne to dan Nijar tilas sai an ta sake mu koma mu san da aiki shine zai kamata mu kuma wanda bi daidai ba ya kamata a tilasta shi yayi daidai kuma ina kira da karshe mu talakawa wani gamin Bashir ya zancan sai muna yin hakuri muna yin uzuri ba koyin bane zaka gani ka ce kawai sai ya maka daidai ya daidai da hankalin ka yanke ka ce sai ka ganda kake so in yau ba ka ganda kake so ba gobe za ka ganda kake so shi wancan wanda kake ganin kai maka daidai shi wancan ya mai daidai kenan da mata ya kasa haka nan ne sai muna yin uzuri kuma abin da ya kamata mu dai kama dai mu da addu'a da kuma biyayya da doka saboda shine masu muhimmanci za ka ga mutum ya ce shi da su ba kaza wani zai yi kaza zai kaza to duk wani abubuwa ya kamata mu da su gehe mu san da kasar nan ita kadai ce gare mu mu sa ta gaba kan mu ce wani kallo wani sai irin da aka daga na siyasa in su wannan yake mulki mu ba mu ne a yanzu duk wannan babu shi wani yanzu Niger ita ce siyasa gaba ɗaya yanzu jam'iyya Niger ita ce jam'iyya kenan yanzu yau in ka ce kana da wata jam'iyya babu Niger kenan kawai kai ka zama kamar ma ba dan kasar ba kenan ka fudda kanka daga cikin sahu na yan kasa wannan muna kira daga al'umma gaba ɗaya da ma'aikatun da talakawa mu din da kowa da kowa mu sa kasar mu gaba mu yanda shugaban kasa ce an ba shi amana mu taya shi da addu'a da rakiya da duk abin da ya kamata na kasa wanda yake kasar nan ta fita da inda take mu kai ta turba da ya kamata. Allah ga da minti daya a gulguje ai alhamdulillah yau in ce wanga muhawara ta yi daidai dan saboda abin da ya kamata mu gayi duka abokan muhawara sun gayi shi jaddadawa da zamu yi zance na gaskiya zance ne ko a zo ai aiki dan saboda yau wanga 'yan shekaru da muka saka ba in muna so mu ce gwamma da aka yi to dole ba kan mu gani wani aka ce lahi tudu ne ka hau na wani ka ce kai ka mace da naka a'a ya kamata a ce duk wani wanda kai wanda ma yake gani shi ba kowa bane a kasan ga kowa ne to yana da abin da ya kamata yi yana da tashi gudunmuwa da zai badawa malam bace da ya zance kan gudunmuwa ta kuɗi ce kan ta ƙari ce kan ta bayanai ce to uwa uba wanda Allah ya sa aka ba mu amanar mulki da iko wanda aka ce kamar an yi nomination an baka ko kuma wanda jagoranci da daidai da aikin ka na hukuma ta gwamnati a bi ma'ana a service to ya kamata a ce bincike da ake inspection da ake da larawi da ake yi an huddo takarda a Nijar an saba yi sai gani amma shiru kake ji to ya kamata a ce an yi evaluation da ake cewa wanda za a binciki dukkan wata ma'aikata inda ga bar gurbi a rantar da su wanda suke yi kuma na kwarai a kurs ɗaiɗaiku a jinjina musu amma haɓaka su samu asashe kamar kica salo a ɗaukaka su zai ba ma saura kuma su ma kuzari na su yi amma yau mai aiki shi ake yaƙa a ma'aikata wanda ya ce a bi doka shi ne ake mai da sani ware wanda to ya za a yi wani hanyar kwaikwaye shi ko jira duka kwaikwaye shi to wannan aƙida wanda malam Zainabu ya zance tana na har yanzu a bincika a gani ba mu ce wane ko wance ba an san su
to ya kamata a ce kuma sabuwar fondation da ake yi a magance su mu gudu tare ne mu tsira tare. Bai kamata ba a ce muna tufka wasu suna warwarewa. Zancen kasa bai kamata ba a ce ana bari bar gurbi ba ana kyale su. Doka an yi ta ne saboda dama wannan ta jinjina mun bai binta kuma ta ladabtar da wanda zai bauɗe mata. Bai kamata ba a ce an yi kasa gwiwa kan wannan ba. magana sabunta kasa da muke yi tabbas a biskan magana da muke dole ne a jaddada. Yau wanda yake aiki kamar yadda Abdulkadir wadi shine ake haka, kuma in ba ya zama jarumi ba na gaske sai ya baya ba ko ya mai wuya. Kenan irin wannan abubuwa ya kamata a zanke ba su karin guya, kuma irin abubuwan da suke kawo cikas a kama musu a musu maganin wannan abubuwan. In ba a wannan maganin to ba a yi bai wasaki, sai dai duk wanda zai zo shi ma dole sai haƙuri ya bi. Kenan zan san sabunta kasar da muke magana kenan har yanzu da kingi. A ƙarshe shine bangaren tsaro. Tabbas ya kamata a inganta tsaro, a ƙara inganta tsaro, a ƙara inganta tsaro. Yanzu sun saki salo da suka saki yanzu in ka lura ka gani tabbas ya kai ga mashin da suke hawa yanzu suna matsowa kusa da birane. 'Yan gari sai mutane, 'yan ƙasa sai su mutane sun sa ido, a sa ido sosai. Kuma lokacin da aka sa ido in aka faɗi ya kamata wannan mutanen kayan su kai inda ya kamata a ce an yi magana, ya kamata a ceɓe su kayan su shi. Tun da tabbas ana ga movement ɗinsu, ana ga yadda suke yawo, to wanda suke ba da labari ga suna an gansu guri kaza, an gansu guri kaza, to ka ai wata ya kamata kayan su je gurin a ce an ceɓe su, a ce an magance su, an musu magani. Ya kamata a ƙara wannan abin wajen ɓangaren tsaro a bunƙasar su. Bangaren recruitment ya kamata a ƙara ɗaukar ma'aikata a kowane ɓangare, tunda gaskiya matasa babu aikin yi da yawa, suna nan sun yi karatu sun ƙare na kowane ɓangare. To ya kamata a yanda aka hudu ɓangaren lakwal mushina za a ɗauki mutum 11,000, to ya kamata kowane ɓangare dama tana samuwa a diba a gani kowane wajen likita, wajen ina ne duka a ɗauki ma'aikata. Yamma ga shi ma'aikatan waɗanda suke sakaci da aikin su. Wanda yau sai a ɗauko waɗancan shine magana, wanda suke sakaci sai dole ana ɗaukar sanction, sai ana ɗaukar sanction ga wanda ba sa aiki dole. Insha Allah shine abin da zamu haɗi. Tabbas abin haɗin yana da yawa. To masu sauraron mu anan duka muka kawo ƙarshen wannan shiri na muhawara, a madadin abokan aiki waɗanda suka dafa mini, wato shugabanni na ƙungiyoyin farar hula reshen jihar Maradi, ni Abdi Yahya Jimi da ni jagoranci shirin, a madadin Malam Abdullahi Tanda akan inji da shi da Malam Sherifu, nake cewa da ku sai kuma wani hage idan Allah ya kai mu. Bisalam. da ake samun da yawa kuma da shi da ake aiwatar da ƙasa aiki hatta da baitul mali ƙasa da ake cewa biwa na trezor yo ai ba kuɗi bane ba kuɗi zai zo kai tsaye ya ce shi ne kuɗin trezor a'a ɗan taro da bombo na lahu da jambi da ake ɗauka a sa shi ne ake tattarawa a yi ma ƙasa aiki a biya ma'aikata albashi. To wannan gidauniya da aka asasa ta an kawo mata garan bawul, an kawo mata gyaran fuska. Muna cikin ɗaiɗaiku wanda muka zo muka yi wayar da kai kan kishin ka je ka bada da kuma kishin in ka bada kin kai da Allah kai da ƙasa. Yau muna ganin sannu a hankali ƙarƙashin wannan gidauniya ana aiwatar da abubuwa masu mahimmanci kwarai. Abin da ya shafi harkar tsaro an siyo ma dakaru makamai yaƙi, an ci gaba da siyo musu makamai yaƙi. Abu mai a'ala harkar da ya shafi noma, musamman ma wannan babban kuduri na proje da grand irrigation. Yau ana gani shinkafa da sauran abubuwa wanda ake gani da sai dai ana mana barazana da su, yau gashi ya kai ga kowa da kowa kuma an gani a zahirance. To wannan abubuwa ne wanda zai kamata mu ba da ba a cikin su, kuma inda za mu dawowa kan a koma a je a yi aiki, ba a zo a ci gaba da shi ba a koma abubuwan da ya kamata a yi da abubuwan da aka yi da kiran da za a yi. Bari in komo wajen Maman Bashir, ya kuke ganin tafiyar mulkin sojojin ƙasar nan? To a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna yi ma Allah godiya da ya bamu dama muka hallara a wannan hili na RTN Maradi
domin mu ci gaba da muhawara da muka saba yi. Kuma muna yi muku godiya ko RTN Maradi da kuke ba mu wannan dama muke wadakarwa mu faɗakar da kanmu dangance da ci gaba na ƙasarmu. Abin da zan waɗi a cikin shi shine kayan mu shiga cikin muhawarai muna mika ta'aziyya ga duka 'yan uwanmu da suka rasa rayukansu, musamman ma ga 'yan uwanmu na jami'an tsaro da suke fuskantar barazana ta 'yan ta'adda da sauransu. To duka muna ta'aziyya ga iyalansu, ga uwayensu duka baki daya, kuma ga 'yan ƙasa baki daya. To wannan muhawara tamu ta 42 zance, amma ta uku ce, tunda ta biyu mun sa ta baskan harka abin kasuwa na abin gobara da yake wakana a kasashenmu. To wannan muhawara ta 43 basu kan ta faɗo daidai kenan da cikon shekara na sabunta ƙasa tamu wannan, tunda ni zan ce gare foundation zan magana akan sabunta ƙasan mu ta Nijar, neman sauyi, neman wasu abubuwa mara kyau can baya da suke wakana, neman sauyi dangance da ƙasanmu da take shiga cikin wani yanayi wanda ya kamata ba na ci gaba ba na tattalin arziki ba na kawo kwanciyar hankali ba. To wannan abubuwa sabunta ƙasa da neman sauyi ga dukkan wannan abubuwa mara kyau, nan kuma gina sabbin abu wanda zai zama to ɗan Nijar ya wuta daga cikin wani ƙangi na matsala ta lahiya, na matsala ta tsaro, na matsala ta tattalin arziki, na matsala bangaren diplomasiya, bangaren barazana daga waje. To abinda za mu ce shine tabbas akwai inda za mu ce akwai ci gaba, abinda mai aka samu, menene ake jira, kuma menene ya kamata domin a gyara gaba. To wanda shine za mu yi magana lalle tabbas akan shi. To bari mu fara da kai, tunda bisa kan abubuwan da aka gani na ci gaba, me ku gani na ci gaba a cikin wannan mulki? To abin ci gaba na farko da za mu yi magana shine mu duka mutum ya zama ganau ba yau ba. Kowa ya san cikin wani hali ƙasanmu take a ciki. Mun san jiya kuma mun gani a yau. Kowa in hankalin shi ya auna sikeli ya san rawa ta saki. A da sozawa ke cikin ƙasanmu na ƙasashen waje da sunan za su kawo mana kariya, da sunan za su taimaka mana ɓangaren tsaro. Amma kowa ya gani, kowa ya ji abin da ya faru a Inates, kowa ya ji abin da ya faru a Shinagodar, kowa ya ji abubuwan da suka faru a gurare jiyawa, a iske kamfani guda, a kashe kowa, a baje kowa. Kuma sannan mutanen nan suna nan a ƙasar sun ce su kawo tsaro. A zo a iske a Shinagodar haka abin ya faru. Kenan abubuwa ne wanda babu kowa ba wanda bai rasa dangi ba. Ni da na rasa dan uwa, na san anan duk wanda muke nan ciki babu wanda zai ce bai rasa dan uwa ba a cikin abin da ke ciki. In bai rasa kani bai rasa wa, ko ya rasa, ko wata ta rasa miji, ko su rasa jika, haka abin yake tawarwa. Kenan a wannan abin abu na farko aka ce to wannan sozawa da suka ce za su kawo mana tsaro, to babu wani tsaro. Mun gane, kasan ta gane cewa da hannunsu a cikin abubuwan da ke faruwa. Wani bi suke cewa a fita kaza, mutanen mu suna wuri kaza, suke ba labarin ake kawo a bugi mutanen mu. Kenan kuma ba su ba da dama su zawa su ji yawa sun sani. Baka yau in wani abu aka kawo attack sai an bata hanyoyi da yawa da dangance da ba ma jirgi dama ya tashi, kuma sannan samun dama ba samuwa sai abu an yi an kare, sannan zaka ji an ce an biyo bayan kowa an kashe kowa. Kenan mutanen gwamnati ta ce to wannan mutanen su tattare nasu da nasu su koma kasashen su. Nijar kwara mu tsare kanmu da kanmu, ko mu nemi wanda za su kama mana domin mu tsare kasan mu. Kenan wannan bangare na warko kowa ya san me ya faru,
kuma sannan abin da yake biyo baya wannan mutanen da suke a ƙasar tamu wannan sosawan duk kowane soji guda na ƙasashen su a yini yana ɗaukan nauyin jika 900 a baitul na ƙasa duk mutum guda su nawa ne a ƙarshe da aka ce sun kai 4,000 wannan sosawa to guda ka ba gani a ɓangaren tattalin arziki da ƙasar da kuɗinmu ne ake musu wannan abubuwa kuma sun zo sun ce za su kawo taimako muna ɗaukar nauyin abin da suke kuma babu taimako kaga abin nake sannan ɓangaren ma'adanai da arziki namu na ƙasa wanda Allah ya bamu mun ga me yake faruwa yau tun shekaru can baya a wannan arziki namu ba mu san yaya yake ina yake tafiya ba ya ake da shi ɗan ƙwarori ne ɗan abu ɗan kaɗan ne suke ɗan guntsara mana dangance da cikin tahiyar wannan wanda bai taka kara ba cikin tahiya kasafin kuɗi na ƙasa na shekara kenan babu wani abu da ake gani tanshi ya yi magana shi ya bashe koli a cikin wannan abubuwan ya yi magana akan wannan abubuwan mutane mu san gani kenan ka gani wannan akwai ci gaba wajen wannan bangaren tun da yanzu aka ce a'a uranium namu an maida shi na ƙasa wannan hannu da ake wawura ake sawa ake wawura yadda aka dama duke wannan aka ce ya kamata ya tsaya mu samu wanda za mu zauna da su ga naku ga namu a yi magana na mutunci ba magana ba ta a sace duke mu a tai da su gaba wannan ba su kan shi miki ko da har yanzu akwai kalubalen da suke biyo baya tunda ba a san wannan abu mu kai ga wannan sai ya tabbata wajen bangaren fetur irin abin da shi ma aka zo akan shi ya kamata a ƙara faɗaɗa wannan abubuwa akwai gurare inda ke da kwai abin nan ne fetur ba nan kaɗai ba ne a ci gaba da bincike kuma sannan mu san su wane ne wanda ya kamata mu yi amfani da su mai aiki da su yanzu ba sai an ce ba wane ƙasar wani sai ta ga dama sai ta zaɓi wane ita ce za ta zaɓi mana wanda za mu yi aiki da shi wannan shi ma akwai ci gaba domin mu ne ya kamata mu gani wane ne ya kamata mu yi aiki da shi wata ƙasa ya kamata mu yi aiki da ita a tayyar wannan tattalin arziki bayan wannan akwai tahiya ta ɓangaren diplomasiya na yi magana ba wanda zai mana zaɓe zai zaɓa mana wanda za mu hudda da shi yanzu Niger tana da incin ta zaɓi wanda za ta yi hudda da su sannan mun ga ci gaba a ɓangaren kullum ɓangaren ambasad akwai ambasad wanda can da babu su yanzu kuma Niger an sa ambasad ɗin wannan akwai su kenan akwai ɓangaren ci gaba dangance da wasu minike san cewa dangance da abin da Niger take nema a yanzu kaga ɓangare kuma na ɓangaren tattalin arziki yan uwana sai magana shi dangance da neman haɓaka kamfanoni na can da baya wanda akwai su amma yanzu babu su a kowace jiha menene za a gani menene ke da kwai wanda da 'yan kasai sun shahara akan shi an san suna yi yanzu ya ne za a yi a ba su wannan dama su maido da wannan abubuwa tunda kasa ba ta ci gaba dole sai da creation de d'emploi da creation na richesse yan dole sai an nemi 'yan kasa su samu aikin yi kuma sannan a samu inda kuɗaɗe za su fito ma kasa in muka ci gaba a bangaren yin kayan abinci mun gani cikin ɗan lokaci kaɗan kowa ya gani akwai sauri canza da wari abubuwan nan komai ya ɗan ɗarmi buhun masara buhun shinkawa an abubuwa wanda da sunan dai na kayan masarufi an ga irin abubuwan da suke nauyin da mutane suke shi amma a yanzu wa akan an wuce lokacin da ya kamata su hau kwarai Allah ya kawo saukin abu wasu su ce a wani ne ya kawo wani ne kwaman daga Nigeria ne daga menene abin da mutum ya kamata ya sani in Allah ya so ya kawo muku saukin abu in Allah ya kai zuciyar ku dangantar ta yadda kuke yi makwabcinka makiyinka zai kawo maka a gida wannan mutum ya san da shi kuma makiyinka in ya kawo abu a gida lalle ka sa a kanka ta ce take da kyau kenan kan mutum ya ce a yi wani ne in an so kin na ga kin za ka yi kin kuma sai ya toyi in Allah bai so ku da karo ba na ku za ku yi ko ina ku shuka kuma sai toyi to Allah ya so da karuwa ya so ya diba a zuce mu kuma ya diba ya gani da akwai mutane a cikin ƙasa wanda suke daga hannu
suke roƙo kuma Allah ya karba ka diba bangaren malamai yanda kowa ya shiga cikin tahiyar nan cikin lamarin wannan da yawa sun gane kenan wajen bangaren haɗin kai na 'yan ƙasa mutane da sun gani malamai dukkan sarakunan gargajiya 'yan boko ne 'yan ina ne sun ga ya kamata kowa ya ba da gudunmuwa an gani da mutane suka hutu an gani mutane suke addu'a an gani yadda abubuwan suke ciki bangaren tsaro ka ga lalle tabbas an gani yadda Niger ta ba da ƙarƙarin gwiwa ga fuskan yin alliance wannan ta Sahel kuma sannan an gani yadda suka ce to kowa ya kawo sojoji nashi wanda za su diba su gani sun karu wannan matsala a sojin abin da babu shi can bayan na kasashen waje ne kuma sannan an san sare abin da ke faruwa manyan mutane sai magana wanda suka san abin mun saurari Traoré mun saurari president na abin nan ne na Gurikwaita na Mali wanda yake su suna gani tabbas sojawansu sun zo kida suna neman shiga sun kori wannan mutane ɗan ta'adda amma aka kira su aka ce musu kasu ci gaba kuma wannan sojawan suwane ne na kasashen afirka na minisma da sauransu wanda aka gaggama namu wanda aka haɗa su wanda ya kamata a ce wasu su yi wannan yakin kakon baki amma ka gani da turawan da suke ciki su da kan kansu suka hana wannan abu kenan kwara ku yi kwantir naku na kasashen ku nemi ne wanda za su kama muku dangance da abubuwa da za ku so na kayan aiki na gaske wanda za ku kare kanku kowa gari abin da ke faru kenan shine abin da zan ce sauran yan uwa na za su wadi amma za mu dawo baya bisa kan lalle yan matsalolin da ke da kwai kuma da abin da ya kamata a gyara ta yi bari in koma wajen su ne da rabe me wani irin ci gaba aka samu a cikin wannan mulki to dama shi ne nake san in ba da ba a tafi kuma ga shi kun tambaya lakadan wannan shekara guda ko in ce tun da aka fara Bashir ya zance akwai ci gaba da yawa da aka samu zan je a gulguje in dan zazzana waɗanda suke bi hode su dan ƙara in kuka ɗauki misalin fannin lakwal harka ilimi da wani program ne gare mu wanda yake bai gyara mu kuka ɗauki taswirar tsarin ma gaba ɗaya wanda ake sabka biyan wannan aka soke shi aka soke wannan aka mai da hisabka guda kuma aka maido weekend kwana biyu da hal asibiti ana ra'asabar ana zuwa a ɗauki darasi aka soke wannan aka maido shi baki shi juma'a kuma wannan abu ne wanda ya taimaka sosai a tattalin arziki na ƙasa saboda akwai waje yanayi da ake ciki yau salar ko abin da ake ba ma'aikaci yau bai mishi wani abu wanda zai ishe shi duka da al'aura rayuwa saboda komai yayi tsada na rayuwa wannan kowa sani abu ne a gaskiya to da aka yi haka akwai wanda in suka sauko sai su je su dan yi wani abubuwan su na sana'ar su wanda za su dan samu wani abu wanda za su kara al'amuran yau da gobe to wannan abu ne wanda an samu ci gaba a daban mu da shi kuma shi program din kanshi muna gode wa minista ta ilimi wanda akwai program da yawa wanda suke basu da amfani a tahiyar mu musamman ma a wannan tsari namu wanda muke cewa za mu sake mu kasan mu fasali an soke su wanda ba su da amfani an soke su wanda mun jinjina mun ko anan mun haɗu wannan zance wannan abu ne mai kyau amma da sauran na aka ba in aka ƙara diba cikin program din musamman istuwar musamman tarihi a namu ganin fa akwai tarihin da ya kamata a yi wani waje da shi a sa sabon tarihi wanda yake yaran da wanda ya shahi yawa a namu ganin fa shawara ce muke ga in ya iri masanan wannan tsarin a soke shi wani labaran wani tarihi mu ba san shi ma a sa mana wanda yake shine namu na daidai wanda yake zai sa yaran mu su rika jin kuzarin su rika sanin menene aka yi me aka yi a Burkina me aka yi a Mali wane ne ya kaza wane ne Afirka wane duk wannan labaran wanda suke shine muke san a sa in aka dauki fannin cimaka noma da kiwo kadar ya zancan lakadan an ga bambanci sosai saboda an haɓaka wannan ƙuduri na onaha wanda suke su ne ke wannan aiki an ba su kuɗi an ba su kayan aiki suna ta yi ko jiya mun ga ainihin an kai an zo ana sai da shinkafa a farashi mai rahusa wadda ake an noma tana
kuma ba shi bane na farko kuma ba nan bane aka yi kadai duk wurare da yawa inda wannan abubuwa suke ana ta yin shi kun ga da babu shi to kaɗan wannan abun za su mamaye duka abubuwan da muke sayarwa to dama wannan shine ci gaba kasashen da suka ci gaba da haka ne suka ci gaba in aka ɗauki fannin kasuwanci da sufuri da wani wane ne duka wannan ma sun ga ci gaba sosai musamman muka ɗauki minista wannan abokin gwagwarmayar mu shugabana Emsu Sande ko da ya zo ya gane da cewa akwai abubuwa wanda ake ana cutar talaka musamman zan ɗauki misali wajen gas kun ga yanzu yadda ɗauko ya ce tilas ko da kin man ba da shawarar mu haka ɗin ya yi aiki da ita alhamdulillahi kowa ya bi yadda ka'ida take ta doka ta tax yanzu yau sai dai in baka da butal mai wadda kasa kamfanin amma yawanci duk kamfanin suna da gas yawancin suna da gas tunda dama gas din bane babu kuma aka dakile wata hanya wadda take gas din ko ya zo sai ya wuce ne wani wuri aka dakile wannan ba yan kasa ake sai da wato kun ga wannan abu ne wanda yake mun samu ci gaba can baya babu shi wannan yanzu aka dauki kuduri aka tsaida wannan mai zancen da nake na wuce bakin station layi sosai adda kwai me matsalar mai da ake kawo daga Najeriya mutane suna saye to can yayi muguwar tsada wanda suke kawowa yanzu daga can sun rage kawowa yayi tsada daga can mu kuma namu yana nan alhamdulillah tunda su gwamnati ce kasan mu ne muke tsara maka mu abinda muke so ba wanda tsara mana man mu dala 100 ba tamma da yake ko yanzu mutum yace haka zai sami kuma mai in zai zama 10,000 a Najeriya mu haka zamu sayar da namu to kullun kun ga wannan abu da duk da dai yanzu ba mu da station da yawa abu ne ya mamaye mu kai tsaye amma duk da haka nan dai mu gode mu Allah da man mu dai yana nan in ma zaka bala'i ka samu amma dai ba a ƙara mata ma daga abin da yake to wannan abu ne wanda yake a bangaren kasuwanci abu ne wanda yake an samu ci gaba sosai ko wajen sufuri ma za ku lura an tsaida wanda yau babu zancen ka je sufuri ka tarda abu ya ƙara tsada saboda mutum yana iya ce maka gashi abin da shi yake gani ya ƙara tsada ko a ce mai ya ƙara kuɗi ya ƙara kuɗin mota duk babu wannan duka wannan babu shi a gulguje zan tahi in aka ɗauki ɓangaren siminti wannan tun kamun ma a shigo shekarar wannan ɗin wadda muke faɗin an sabke farashi sak kuma yadda na ce minista ya bi sau da ƙafa aka kawo siminti ba za a yi irin wancan wanda ake ba aka ce ana farashi mai rahusa yau kadar yana da kuɗi sai turo ne ba ne jika 5 in je in sai in maida mai kamfani maida mai shago shi rika saida wannan abun munan garo ne ba je wasu da aka kawo siminti an samu mun gode ma wancan darakta na kasuwanci na maradi da ya samu duk da dai abu ne wanda muke bene bola ne muka yi ba wani aka bamu ba wani abu muka ce a bamu ko kargo mu ce mu ce a bamu ko kargo amma aikin nan tun daga farko har karshe da mu aka yi shi saboda mu tantance mu ga an yi gaskiya kowa ya samu abin da yake muka yi tsaye in mutum ka zo muka ga wani in muka ga fuskar ka samu akwai wanda mutane muka sa in aka ga fuskar ka zo da ma ka sai ake ba a saida maka a saida mu wanda ba a sani wanda shi bai saye ba da samu kuma muka gane zuwa ne ake kana zuwa kana dawowa ne kana dawowa kuma wani ne wanda yake sassawa mutane yana danyi ana zuwa ana tarawa hailo muna da ruwa muka ganin nan shi ma sai mu ce ba saida ta kai ba muka ce kai ba ma wuce 5 ton muka kai aka kara gaba aka ce ba wuce 2 ton duk dai talaka wanda zai saya an ka samu 5 ton ko gini ne kake to ai alhamdulillah sai ka bari wani ma ya zo saya ko shi ma ya samu ba zo bar kake kana tara dan ka saida to wannan abu ne wanda yake a gulguje mun samu ci gaba sosai a wannan bangarori wanda take talaka ya gani a kas ko da dai akwai wanda ko me zaka musu aka ce ko zaka yi wanka zaka yi rawa cikin ruwa shi sai ya ce zaka tara mai kula to irin su wannan sai dai a ba su hakuri amma abin da ake so dai talaka kawai ma ya gane ha kwarai ko abin da ake so da in an yi abu na kirki ya kamata mutane su rinka fudda wani salo na irin waccan siyasa wadda take kamar bangaranci ko wani ne kawai ka yaba yanzu yawa kai ne yi maka ne ake in kai ka yi makanka saboda mun ce incin kanmu muke so kenan in mun yi mun makanmu zan ta a gulguje akwai abubuwan da nake ga ya kamata a rinka diba ana gani wanda ya kamata a gyara su saboda lokacin yana iya mana daidai wanda ga zaula in haɗe su yanzu in aka diba kamar kamfanoni na gwamnati wanda suke su ne suke ba da abubuwa na wanda suke ba tattalin arziki kamar misali in ka ɗauki kamfani mai wanda ne zan ce na onaha kamar kamfani na gidan ruwa ko na wuta ko na wannan na sadarwa ko na abin nan wannan Niger Telecom misali to da irin wannan kamfanin nukan su ne kam a rika su bunƙasa in suna sauraron mu su ji mu da kyau an ba ku amana ya kamata kuna yi lallai lakadan kuna yi bakin kokarin ku amma ku ƙara
ku ƙara yin abubuwan da ya kamata wanda 'yan ƙasa zai rika gani wanda ba za a rinka kushe gwamnati ba ta hanyar ku kan ku yarda a rinka wannan saboda ku ne refundation ɗin da nake ake faɗi je na faɗi a tantarbi da muka yi da wannan kafa taku ta talabijin gaba ɗaya refundation ɗin ga mu ne 'yan ƙasa kuma mu ne wanda aka ba wakilci na kamfanonin gwamnati ko kuma madafai na tafiyar da ƙasa gaba ɗaya mu ne za mu haɓaka wannan abu mu ne za mu yi aiki na gari wanda ɗan ƙasa in ya zo zai ji daɗi zai yaba ba wai wanda ke can sama bane zai sauko ya wannan ba mu ne aka wannan wakilcin an baka darakta ne an baka wani sashe ne to a wannan bangaren ka tsaya ka yi tsakani da Allah wanda bai ba aiki ka yi sanctionan shi ka ba shi abin ganin shi misali abin da nake faɗi yanzu muka ɗauki kama Nijelek akwai wurin kama biyan kuɗi haka na wuta wanda mutane suke biya a namu ganin su yi yalwata tunda yanzu in kuka zo wajen biya misali masu kwantar wannan na prepaye wanda ke sai ka zuba kuɗinka ne a baka mutane suna kuka da partenar ɗinsa wa'in san kamar sai amma kuɗi su fulus ba sa yi yanzu sai ka zo gishe in ka zo gishe kuma layi ya yawa ko ana mu ganin tunda dai haka ne wancan partner musamman me yasa aka tsaida da su kenan biyan ma a nan din ya ma alfana amma tunda akwai layi sosai ku yalwata wurin biyan ku yalwata shi in ma yana da kowace unguwa sai a yi mata yanda talaka mu abinda muke gudu a matsayin mu na ƙungiyar farfula mun tsanin mu ga talaka na korafi yana mu gwamnati korafi ta wani kamfani ko ta wani ma'aikata ana ba shi wahala wannan abin mu kiyaye shi yan kasa ba ma kamar ko shi shugaban kasa abin da yake faɗi ko duka su ko wajen amsa kuɗi wanda ake biya ko tare ko duk inda dai kuka ga akwai wani abu wanda yake cikas ne wanda zai kawo talaka cikas wannan ma'aikata ya kamata ta dauki mataki ta yi baki iya kokarin ta za ta kawo sauki ga talaka in likita ne haka in lakwal ne haka in gendarmerie ne haka in mutum je komisariya haka ya kamata a tarda kowa ya daddage bakin iya karhin shi sai ya kawo sauki ya kawo sauki iya karhin shi yanda talaka zai yanda talaka ba zai kushe talaka son ake abin da ya yaba shi kwarai ba talaka ya yaba saboda shine ake mulki yawanci mutane nan ne ake samun matsala sai kaga an ba mutum aiki maimakon ya tsaya sai ka ya ki tsaya ya aikin talaka wanda yake mata wanda saboda shine kake nan saboda shi kake nan a baka tsaya aka yi ka saurare shi ma sai can ya zo ya faɗi ka rika cewa ai ya tona maka asiri ya tona ta kai wai alhali ko aikin da aka baka inda kai din wallahi kana da shi bai magana in kuka dauke na kamfani na sadarwa telecom nan duka yanda muke nan cikin mu na uku kowa rezan shi ne principal wanda yake aiki da shi kadar na sani ni nan haka abinda muke kira da su wannan su yalwata shi kuma sun kuma da shi yadda dan kasa zai ji kuma yanda yake ya komo ya bi kasa tai rezan shi a yalwata shi yawanci mutane korahin da suke menene babu karhin connection babu rezo na kirki wannan ne mutane suke korafi da tunda shi ne ake korahin da shi to ayi maganin shi a yalwata shi dama su wajen kuɗi sun yi kowa sauki wannan mun yarda wajen in ka dauke na farfe din su ko wajen menene muna aiki da shi sun yi na kowa sauki to sauki ba biyan bukata ai ko ba sauki ba kenan tunda wannan matsalar nan ne take wannan gurin a magance ta da gwamnati ne shi na iya shi rezon ko ina a dauka a gulguje in ka dauka a gulguje wajen sai da shinkafa ko sauran abubuwa ko sauran kamfanin na gwamnati wanda ake na kasa namu na kasa la production local da muke faɗi matsalar da ake samu lakada muna da matsalar kayan aiki amma yanzu ana magance sun ka dauki shinkafa wanda ni jiya na je na sayo ta na gani tana da gyara duk da dai akwai dan sauran abin da ya kamata a gyara tana da dan sauran gyara muna da matsalar lakadan kayayyakin aiki amma duk da haka nan in aka hudu abu na kasa wanda yake namu ne na kasa kira ne wannan muke yi wa mun ce a yi tilas ba a kamata a rinka sabke mushi farashi yanda mutum zai gani a kasuwa lakada bambancin yawa saboda ko jiya na ta yi shinkafa karshen farashi ma wanda yake jika 10.5 ne to duka shinkafa da take bisa kasuwa ba ta jika 10.5 na yarda akwai bambanci ko kaɗan na $50 amma a namu ganin aka ƙara sauke shi yadda ɗan ƙasa tilas zai ga
kai lakadan wannan namu ne na kasa bai ma zuwa kasuwa ya je ba kasuwa kuma wani gama bambancin da ake samu abin da sa kuke ga mutane ko an sauke din haka su rika ganin kamar lakadan wannan namu ne ce kayan aiki ne ba mu sosai wanda zaka ga bai huta tas kamar yanda wancan din wanda muke kallo na wanda ake kawo da kasa su kasashen waje wancan suna da kayan aiki amma da hannu ne ake duk da haka nan dai in aka dan rage din aka dan abin nan tunda mu nan mu ikirarin mu nan in dai akwai abu na kasa mu shine zamu saya yanzu na haka ne shinkafa da muke zancen jiya tun na saye ta amma in aka ƙara ragewa saboda wasu haka na suke kallo kullu za ku ga gashi nan mutane sun suka abin ga amma aka na ƙara ragewa to mutane za su zo wasu rinka sai ina zan ba magana haka abubuwan suna da yawa ai kaya ce ya shi wanga tabarkalla yau muhawara yau kawai ta abubuwar ma na zanu ya hici gaskiya alhamdulillah abin da zamu dan karawa bisa ga inda ya tsaya ne kawai zamu karawa bisa saboda tudu wanga rana ya kamata a ce mun yi makan mu kiyamul laili mu cikakken mu mataki na gwamnati mun ce ga abin da shugabanni suka yi to mataki mu ma na al'umma ya kamata a ce mu ci gaba jajircewa don saboda in ba kuma ta ba duk lokacin da aka nemi wani sauyi a kasashen mu inda ake kwaran mu ban mu jajircewa mu raka tahiya bi ma'ana da an yi abu mu kamar yadda cin kasuwa ke da an yi tawazi shi kenan yanzu in ku gani malamu shirya wani hajji a harkar da shahi tsaro da sauransu barazana da ake bada da wani furjin musa Malam Jaridu ya ƙara cewa shugaban ƙasa ya ce wanda ya mari aljani bai kamata ba ma da lato mu aljanu ne ma akwai ƙudurori da dama tun mulkin mallaka mun soke su akwai rijiyoyi da dama mun soke su akwai abubuwa da dama yau mun ce mun yi bara'a da su to mutanen nan kuma shekara aru suna bin bayan mu da saboda suna cin more wannan abubuwa yau da muka ce mun tsaye da wannan abubuwa kan mu yi tsammani shi kenan kamar da bara da mai gida da ya kace shi kenan araba gari shi kenan ana raka taki gona to su ba su gadi wannan ba suna iya bin mutum su yi ta mai nan da shekaru madalla kuma suna da salo da dama na takon saka to mu ma dole aka ce in kiɗi ya canza rawa dole ta canza mu ma ya kamata mu canza yadda muke hangen siyasa ta ƙasa yau akwai abu da dama in abu mutum sai a ce a'a na mai mikili na mai ikonta ne ko na suwa ne abu in an kirancen ƙasa ne bai kamata ba kai ɗan ƙasa kamar da kanka ware ba to wanda ma malam bashir ya wani abu wanda yake cewa ko da kai yau baka zo kama kai da kai ba to ba hurbi bane na ka zo ka ce kuma ka bata wa tahiya ko kuma ka zo ka ce kai zaka sa ta tarwale ko ta watse to bai kamata ba kuma a sa ido a kalle ka doka ta kasa ta yi aiki mu muna cikin goyon baya kullum wanda Allah ya sa aka bashi amana na ya rike yayi kwatanta yayi daidai in bai yi ba ya kasa a sauya shi ko in kuma kuskure ne a ladabtar da shi daidai da abin da doka ta ce mu yau da ake mana gori ba da sauran kasashe aiki ne suka yi tukuru mulkin mallaka da sauran abubuwa da dama kasashe da yawa da duniya sun fuskance shi amma yau abu ya zama tarihi to mu bai kamata ba wannan matsayi ya zame mana kalubale ko kuma wani karya kafa wanda tsaurayen mu gaba daya uwaye da kakanni sun yi jajanta sun yi abin da sun kwanta dama sun tafi yau mun ce mu mun zage damtse muna so mu kwato incin kanmu to bai kamata ba mu ɗauki wanga ya kuma fasa taron gangami da ake yi addu'o'i da ake yi jajircewa da ake yi yanzu ne ma take bai amma sai ya gani kash yau in kace a zo a hutu a yi wani abu sai ya gani sai ka je ka zazafa wa mutane zukata amma da ka ce a hutu za gani kai tsaye an hutu to yau ko babban birni mai tsoron biranen mu lalle al'umma suna yi bai amma mu sai mu gani da sauran rina aka ba ya kamata a ce a saurari kira na ƙasa magabata sun ce a huto a yi tsaye tsayin daka a kare mutunci ƙasa a kare ƙasa mu da sun jira bai kamata ba a ce a samu su ke gumi can gehe yau in an ce kasar da ta zama lahiya kanmu ne daɗin mu ne yau in an ce wani mahaluki ya zo ya kama da talimin tsaye mu ne muka yi asara nan saboda banmu da wata ƙasa banmu da wani yanki wanda ya wuce wannan shi ne muka gada kuma shi ne za mu kare kuma shi ne in mun kare shi mun yi makai daga ƙarshe abin da nake cewa zan ce na a koma aiki wanda zanen da ya yi harkar da ya shahi lakwalle harkar da ya shahi ma'aikata da gwamnati abu dai duk da an ce da gwamnati ne ya kamata a ce ya amshi kira da sunan shi da gwamnati
bai kamata ba yau ka je wani sharushi na gwamnati kana so a maka wani aiki ko kuma a biya maka wata bukata a zo ana maka wani kallon har da kaza kuma a ce sai kai wani abu ko kuma kai wata hanya to ba a gina ƙasa da tsohuwar al'ada da aka ce an yi bara'a da ita. Ina faɗi muna faɗi kullum ba a samu niyyar sabuwa da kuma aƙida ko kuma mentality da abu da aka saba da shiya. Yau abubuwa da dama magabata su harka ana nan ana sako su da kaɗan abubuwa wanda muka yi tur da Allah wani da su yau wasu suna nan sun rushe kunnuwa ba su jin kira to ya kamata a ce doka ta surare su don saboda yau sai ka gani abubuwa wanda bai kamata ba a ce yau ana yin su cikin wannan sabon ta fondation sai ka gani ana yin su to wannan in an kai kara bai kamata ba a yi wata wanda mutane a bar su mu muna kira kowa ya mutunta doka kuma kowa ya sauke nauyi da ya rataya a kan shi. To sabunta ƙasa